shekarar da annabi ya shiga Madina sai ya tafi gidan wannan mai kudi yaje ya ce da shi to kaga fa gafa sabon addini ya zo mana abinda zaka yi karka sake ka bada kosisi tunda daga Madina sun ci bai san Allah ba bai san manzon Allah ba karku ba su komai karku ba shi komai shi da mutanansa idan suka ji yunwa ta ishe su a nan Madina sai su koma garin su sai ga malaika Jibril mala humul ladina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi ka ji su can fa ya rasulullah suna cewa wai kar a baka komai mutananka kar a ba su komai Allah ya ce ba damuwa walillahi khazainu samawati wal ardh dan ba a baka komai ba sai me kuma baka gaya musu taskokin sama da na ƙasa duk naka bane eh ya faɗa wa sayyidina Usman yace mabudan arzikin ƙasa ga baki ɗayan su da aka kawo min su a wani doki mai dige-digen fari da baki dandake nan ko ce a kansa aka ɗoro mukullin kunuzun arzika baki ɗaya ya ce waju ilat fiyadi aka sa su suna cikin hannuna yanzu in na danke su sai dai ku halaka gaba ɗayan ku to amma shi kuma aikin bayarwa yake za ka ji na cewa wa inna ma ana qasimu wallahu yu'di ni ne mai rabawa wasu sun rasa wai me yake nufi da wannan magana to dan baka yawan salati bane shi yasa baka hadu da waɗanda za su gaya ma me yake nufi ba yace ni kyau ni ne sarkin rabo ubangiji shi kuma mai bayarwa ko dan baka san zancen manzon Allah bane yanzu nan mutane su dinga cewa ka ji gaba ɗaya ma an wuce gona da iri a ambatansa wai haka suke cewa wai an wuce gona da iri to ina gonan ma take ai yanzu neman ta ake yi ai dan ba ku san gonar tasa bane yanzu irin da mai gonar yake shukawa kai ka iya su